Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa da abokan arziki muna muku barka da warhaka. Fatar kowa yana da lafiya. So a yau darasin mu na yau za mu yi magana ne akan yadda za ka samu 500 MB per day ga kowane layi wanda ya zama na kana amfani da shi za su bayar. So ba komai bane za mu yi amfani da shi ne, wani application ne wanda za mu yi amfani da shi wanda za ka yi installing, kuma idan ka yi installing za su rika baka wannan abu din. Da yake da gaskiya ana amfani da application din to ya tsaya, amma yanzu application din ya dawo kuma yana yi tested and trusted. So da Allah kamin mu kai tsaye ga wannan bidiyo, muna roƙon ku idan wannan ne ka farkon zuwan ka wannan channel din, da Allah ka danna muna subscribe, ka danna muna alamar ƙararrawa, kai select all, sa'annan kai like, yadda za ka rinka samun shirye-shiryen mu a kowane lokaci da mun daura. Mun gode. Na farko abin da za ka yi shine ka shiga Play Store din wayanka. Yauwa gashi nan, idan ka shiga nan Play Store, bayan ya buɗe sai kai searching din tunnel, sai kai searching din tunnel plus, gashi nan ma hannu. Bayan ka yi searching din shi zai buɗe maka, ga nan sai ka danna install. Gashi nan bai ma da nauyi, 22 MB ne. So ga nan yana yi installing, bayan ya gama sai ka danna open. Zai buɗe, zai zama na dai kana ɗan da data cikin wayanka koya ne, wanda bayan ka install din kaga za ka iya amfani da datan wa domin shiga kai login din account din. Sai zai nuno ma haka da cewa an update has been applied to the application, restart the application to effect change, added new tricks. So kana iya sai ka sa later to restart the application. So za su nuna maka join us on Telegram, sai ka sa later shi ma haka nan. Custom setting sai ka sa I understood, additional sai ka sa okay. So bayan ka gama wannan setting din, idan kuka diba nan wajen ga, daga nan saman nan wajen nan za ku gani an sa custom setup. Kun ga wajen custom setup din ga, so sai ka danna ka kunna shi on. Bayan ka kunna shi, daga nan kuma za ku ga dan wani arrow ga yanan wajen nan, sai ka yi selecting, gashi nan. So idan ka yi selecting za ka gani ga tricks nan kala-kala. Alal misali sai ka zaɓi ƙwara guda. Da yake tricks din suna da yawa, so idan ka zaɓi guda, let's say ga guda nan wajen ka zaɓa, so sai ka danna start. Saboda kana iya ka danna trick ka ga bai yi ba, sai ka canza wani. Alal misali, so kun ga wanga ads din da suka sami suna nuhin wani time din da ke reading. Idan na kalli wanga ads din zai ƙara min daga 1 hour to 15 minutes to 1 hour, so to 3 hour ma duka, yadda ka kalli ads yanayin yadda za su yi. So bari in cancel din ads din. In kun kula za ku ga wasu nambobi nan wajen nan, ga nambobi nan suna reading. So wanga da kaga wannan nambobin yana reading shine alaman cewa network din ya hau, za ka yi browsing da shi for free. So idan kuma kana bukata kana iya ƙara kallon ads, sai su ƙara sa maka time. Sannan bayan ka yi wannan, ka shigo nan setting, sai ka shiga setting din shi, gashi nan za ka ga an rubuta nan wajen automatic connection retry. Na ga gashi nan connection retry, da ka danna on din shi gashi nan sai ka kunna shi, kaga yana off sai ka kunna, ta yadda kowane lokaci da ya yanke zai yi retrying direct da kanshi. So haka nan za ku yi, insha Allah za ku samu kyautar 500 MB per day, every day insha Allah. Allah ya samu dace. Kada ku manta ku danna muna alamar subscribe da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku riƙa samun sababbin saƙonin mu idan mun daura. Mun gode.